Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha mai albarka ta Aminu Tech. Sunana Aminu Suraju. Yau zan nuna muku wata sabuwar hanya wadda za ku bi domin ku dawo da number ku wanda Telegram suka yi banning. Za ku ga mutane da dama suna son su yi login din Telegram su ci gaba da mining, amma kuma ma bayan da za su dawo da shi sakamakon banning da kamfanin Telegram suke yi na nambobin jama'a. Idan yau ne fara shigo ka wannan tasha tawa, ka daure ka danna mun subscribe. Idan kuma ka taba danna mun subscribe, to ina neman alfarma da ka daure ka danna mun liking mu shiga cikin bidiyo. Yawa, abinda zaka fara yi shine zaka shiga cikin browser da kake amfani da ita, Opera ko Chrome ko Hive browser da sauransu, duk dai abinda kake bukata. Abinda zaka rubuta anan shine zaka rubuta Telegram support. Ga yanan saka ce support please describe your problem, your email, your phone number, submitted. Telegram is a cloud-based mobile and desktop message app. Kun gani? Sai kai clicking a sama, kana yin clicking zai kawo maka fuska kamar haka. To abinda zaka yi nan shine suka ce describe your problem, sai ka rubuta my number has menene za ku rubuta dai matsalar da kuke ga tana Telegram ɗin kuna rubuta muku, za ku rubuta da turanci duk matsalai. Inda turanci ne, misali inda kake kasar da kake turanci ake amfani da shi, ko faransanci ko larabci ko ma dai me zaka iya rubuta a nan gurin, tunda za su yi amfani da kasar da kake ne sannan su baka. Sai kai describe kamar haka, rubuta kamar kalma 5 ko 6 haka, sai ka bashi haka. Sai suka ce email, your email address. To abinda zaka yi nan shine zaka sa email ɗinka, misali kamar haka. Zan sa email, na sa email ina kamar haka. To abu na gaba sai kai sa number waya. Wajen sa number waya abinda ake bukata zaka sa plus ne, sai ka sa code ɗin ƙasar ka kamar haka. za ku ga na sa plus 234, ina a Nigeria. In Ghana kake ka san abinda zaka sa, kowace ƙasa kake ka san abinda zaka sa. Sai ka sa number waya kamar haka, misali ta sa number wayanka kamar haka kai tsaye. To abinda ake bukata nan zaka taba inda aka rubuta submit. To kun gani daga sama sun ce thank you for your robot, we will try to reply as soon as possible. Kun gani za su tura maka sako a cikin Gmail inda wato sun bude maka ainihin Telegram ɗinka. Kana shiga Gmail zaka shiga inda aka rubuta message ko kuma inbox. Zaka ga inda aka rubuta inbox, sai ka taba ainihin inbox. Idan ka ga sako, to sai ka dan basu kamar minti 30 haka, sai ka abunga, sai ka je sai ka bude Telegram ɗinka. Amma Telegram ɗin ka dauko na wata browser ko wani abu, ya kasance Telegram ɗin na cikin ainihin Play Store zaka yi amfani da shi. Nan ne karshen wannan bidiyon. Idan yau ne farin shigowa ka, kada ka mance ka danna mun alamar nan ta subscribe. Idan kuma ka taɓa danna mun subscribe, to ka daure ka danna mun liking. Nagode, mu haɗu a bidiyo na gaba.